الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaba jagora, His Excellency Sanata Rabi Musa Kwankwaso, sauran manyan baki da suke wannan waje, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri, a wannan karamar hukuma mai albarka, domin ƙaddamar da waɗannan manya-manyan ayyuka, musamman na gyara da faɗaɗa wannan katafaren titi wanda ya tashi daga Madobi, gadan Madobi zuwa cikin wannan gari na Madobi, zuwa Yaku, zuwa kafin mai yaƙi, da kuma daga Yaku zuwa Giru. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama a yau dai muka ɗauki wani ƙaton titin shi ma wanda za mu yi shi daga wannan gari na Madobi zuwa Kubaraci zuwa Kura. Haka kuma da ƙarin wani aikin na musamman wanda ko shi kaɗai ka ɗauka ya ishe mu alfahari, shine ginin wannan katafariyar gada wacce ta ratsa kogin Chalawa. Wani aiki kamar yadda kuka ji na wannan titi daga gadar Madobi zuwa Madobi har zuwa Yaku, kafin mai yaƙi, titi ne wanda yake tsawon kilomita 71. Ta kuma wanda aka baye wannan aiki shine wannan kamfani ɗan ƙasa ɗan jihar Kano, wato H&M, wanda an gwada su a baya, an san irin gudunmansu, an san nagartar aikinsu. Muna yi wannan kamfani murna da samun wannan kwangila. Muna fata kuma zai yi aikin da ya kamata ya yi domin riƙe amanar mutanen Madobi da sauran dukkan ƙananan hukumomi da za su yi amfani da wannan wuri. Wannan aiki kamar yadda kuka ji zai ɗau watanni 24, wanda yake kuma cikin ikon Allah muna wannan gwamnati, muna ma da sauran shekara ɗaya kafin wa'adin wannan ya ƙare. In Allah ya yarda za mu dawo wannan guri da manya-manyan mutane, a kuma bisa jagorancin buɗe wannan aiki kamar yadda aka zo nan ƙaddamar da shi. To wanda ya ƙaddamar da shi shi ne dai zai dawo ya buɗe muku wannan aiki, wato Sanata Rabi Musa Kwankwaso. Haka wannan titi na biyu da gada da za a yi muku, wanda ta tashi daga Madobi zuwa Kubaraci zuwa Kura, shi kuma mun zaƙulo kamfani na waje na 'yan China, wanda dama ƙwararru ne ba ma a Kano ba, ba a Najeriya ba, a faɗin Afirka da duniya baki ɗaya. Wannan kamfani na tech, kowa ya san irin gudunmawar da suka bayar da irin gine-gine da suka yi a jihar Kano, nagartattu, ingantattu, kuma mahadika ture. Idan ba ku manta ba, waccan gwamnati tamu a ƙarƙashin Sanata Rabi Musa Kwankwaso, ina kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri, ita ta fara shigo da aiki na yin gadojin sama da yin gadojin ƙasa na farko a arewacin Najeriya banda Abuja. A wannan lokaci wannan kamfani dai na tech shi ne ya samu samun wannan kwangila, wacce suka yi katafariyar gadar sama ta Kofar Nasara. Su ne suka yi katafariyar gadar sama
ta kusa da gidan rediyo titin Ibrahim Tairo. Su ne suka yi katafariyar gada wacce duk arewa ba mai tsawonta ta sama kilomita 7.6, wacce ta tashi daga shatale-tale na Triumph ta dire a Club Road. Su ne suka yi gada ta asibitin Murtala wanda yake cikin gari. Sun yi abubuwa da yawa wanda yake wannan ya ba mu ƙaimi, ya ba mu ƙarfin mu sake dawo da su, domin mun yadda da amanar su, domin su zo wannan gari mai albarka su sake muku wannan titi wanda ya tashi daga Madobi ya wuce Kubaraci ya shiga cikin wato Kura, da kuma wannan katafariyar gada da muke magana. Wannan titi kilomita 15 ne, da kuma ita wannan gada wacce take tsawonta mita 240. Wannan aikin Allah ya yarda za su kammala shi cikin wata 18 kacal daga wannan rana da mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso zai kaddamar da shi. Muna kira ga al'umma musamman na wannan guri, na waɗannan ƙananan hukumomi, da su ba waɗannan 'yan kwangila haɗin kai ta yadda za su cimma burin gama wannan aiki a lokacin da ya kamata. Haka kuma muna kira ga 'yan kwangila, idan za su ɗauki leburori ko wasu ma'aikata, su tabbatar sun yi la'akari da irin matasa da muke da su a waɗannan ƙananan hukumomi, domin su ma a rage musu wannan abu da yanayi. Kamar yadda jagora ya bayani, ba sai na shiga na ta bayani akan irin ayyuka da wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta yi a wannan jiha ba. Tunda ya yi bayani, ya kamata kawai mu jaddada da cewa in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin ƙoƙari matuƙa domin mu tabbatar da cewa na daidai duk waɗannan ayyuka da muka bijiro da su mun kammala su cikin wa'adin da Allah ya tanadar mana. Ba ma fata mu tafi mu bar aiki guda ɗaya wanda ba mu kammala shi ba a 2027, wanda shine lokaci da Allah ya ara mana na wannan ya sa shafi kiwon lafiya, gyaran makarantu kamar yadda ya bayani, samar da tituna, wutan lantarki musamman a karkara, horar da mutane matasa maza da mata da sauransu, wanda aka fara in Allah da su ma za a ci gaba da su. A wannan gaba ina so na sanar da ku cewa mun umarci shugabanni na riko na ƙananan hukumomin mu 44 da su fito da ƙarfinsu su tabbatar da cewa ƙananan tituna wanda suka shiga gonakin al'umma a lungu da saƙo na kowace ƙaramar hukuma, wanda ake barjewa a zuba birji, a tabbatar da cewa an gyara su kafin damuna ta yi nisa a wannan lokaci. Haka kuma mun ba su umarni ayyuka na rijiyoyin burtsatse, musamman tuƙa-tuƙa da kuma famfo da ake sawa da tola, aiki ne wanda ya kamata ƙananan hukumomi su ɗau nauyi su dinga yi. To da haka shi ma mun ba su umarni duk wata rijiyar burtsatse da take a lalace a lungu da saƙo
su shiga su fita su tabbatar sun gyara su, kuma su dinga ba mu rahoto direct na cewa an gyara, kuma su dinga nuna mana a hotunan social media domin mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata. Haka kamar yadda mai girma jagora ya faɗa, tuni mun yi nisa akan farfado da aikin kilomita 5 wanda yake tagwayen tituna ne a kowace hedikwata ta karamar hukuma. Muna yin wani kishin al'umma kuma ta hanyar da za mu yi maganin su. Mu ba mu fito muna nunawa a social media ba ne. Duk yawancin bayani da ake yi a social media bai kai kaso 10 na fahimtar na al'ummar jihar Kano ba. So da haka matukar talakawa al'ummar jihar Kano, kamar yadda muke gani ala kulli halin, kamar yadda muke gani a wannan guri a yanzu, kamar yadda muke gani in mun fito al'umma na murna, na shauƙi, na annashuwa, to wannan shine babban abin da yake ƙarfafa mana gwiwa. Mun yadda mun sani har yanzu Kwankwasiya ita ce take riƙe da jihar Kano, kuma in Allah ya yarda mun sani al'ummar jihar Kano za su ci gaba da ba mu haɗin kan da ya kamata. Saboda haka ina kira ga al'umma, tunda mu ne muke da kaso 90, dama ba yanda za ka yi mulki baka samu magauta ba, kuma magauta marasa kishi, magauta marasa imani, magauta waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron yin ƙarya, ba sa tsoron su ci haramun, ba sa tsoron su kashe mutane. Muna kira ga dukkan al'umma a ci gaba da ba da haɗin kai yanda ya kamata, mu kuma mu ci gaba da sama muku roman demokradiyya kamar yadda muka yi muku alƙawari. Zan yi amfani da wannan dama mu miƙa godiyarmu ta musamman. In na ce godiya ta musamman, ina nufin babu godiya da zan iya wani mutum wacce ta fi wannan godiya ga shugaba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da yanayin